mun yi kwatanci wa shugabanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a ɗau mataki akan gidan jaridan nan wato Sahara Reporters. Dan ba za ku yi magana ba ni kam na gaji. Dole mu yi magana, annabi ba abun wasa ba ne. Amma kowa ya shiru da ta siyasa ake da tuni mu tattaru. Ya kamata mu fito mu nuna kishi. Fada dauna fada abun ne da ban haushi musulmi kwarai dole a yau ya nuna kishi. Ni kam ba zan yi shiru ba. Fito kanmu da kwarkwatanmu mu yi magana ta yadda dole za a ji. Allah ya tsine wa Sahara Reporters. Amin amin. Allah ya lalata al'amarinsu. Amin amin. Amin amin. Dan haka ya zama dole mu nemi mafita. Allah ya sa gwamnati ta ji kuma ta kula. Abun fa sai dai addu'a Allah ya kyauta. What? Ya Rasulallah, mun zo na fiyayyen halitta, kai nake yabo, wanda ya bi ka ya rabauta. Salamu alaikum, sunana Rahama Sado. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.